Azazila, Azazila, Azazila. Samir, Abba, abin da yasa na kira ka, ina so maka nasiya kuma ja kunnanka in gargaɗe ka. Kada ka ɗauka ka je ka yi karatu, ka ɗauki girman kai, bara amfani ka ɗora a kanka. Saboda haka duk abin da ake ciki, ka kiyaye ka je abin da zan faɗa maka. Ina fatan kana ji. Dukkanin abin da na umarce ka kiyaye shi, ka biyo mu mahaifanka. Ina fatan kana ji abin da zan faɗa maka. Haka ne Hajiya? Haka ne Alhaji, gaskiya maganar ka haka yake. Saboda 'ya'yanmu yanzu da zarar su samu dama an tura su ƙasar waje, shi kenan gabaki ɗaya sun canja ɗabi'ansu Alhaji. Babu abin nan ladabi, ba biyayya, al'adan turawa sai su je su ɗauko su dawo mana da shi, babu kuma al'adan mu kwata-kwata ba za mu gane kan 'ya'yanmu ba. A gaskiya Samir, ka kiyaye wannan abubuwan, ka kiyaye, ka yadda ran mahaifinka ya ɓaci, kar ka yadda ka saba mana. Allah ya maka albarka. Abba, in Allah ya yarda zan muku biyayya, ba zan bijire muku. Duk abin da kuka ce zan yi shi. Alhamdulillah. Kana ji na ku? Wannan kalmar ita yake so na ji, na kuma ji daɗinta. Saboda ka dukkanin abin da na umarce ka, ka gani ka ji, kada ka saba. Samir, ni ne mahaifiyarka, shi kuma abbanka. Ka kiyaye fushinmu fa, sai ka gama lafiya da duniya. Umma, ya za a ku kashe kuɗinku ku kai ni ƙasar waje don in yi karatu, in bambanta da sauran jama'a, kuma har in zo in ce zan saba muku. In ne haka ai ban adalci ba, ni kaina ban kaina ma adalci. Madalla, Allah maka albarka. Allah maka albarka. Ka shi ka je. Ka je yanzu kai wanka sai ka huta. Na bar ku lafiya. Kin san idan boko a mutum yawa, in baka taka masa birki, sai ga an yi baran-baran. Kai. Alhaji. Na ga kina ganin kamar gaskiya kwalliyar nan ta kai ta hau. kwalliyar ta. Ta yi. Ni kuma da ina ganin kamar kina ganin gidan yayi miki yawa ma. Ba ni yawa. Mun ga ka kawo min wani labari na daban. Assalamu alaikum. Mu alaikum assalam. Kin dawo kenan. To, yace da to ya shigo mana. Tare kuke da shi ya shigo mana. Bismillah shigo. Mu alaikum assalam. Bismillah. A waje? A gidanku ne kake daddare rewa daga baya? A gidanku ne. Lafiya kalau. Ina gajiya? Ba gajiya. Lafiya lau. Ya gajiya. Ai masha Allah. Ya karatu. Madalla. Ya sunanka? Samir. Samira? Wannan haɗi yayi. Ya kin ji Samira to madalla. To Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Amin. To nan da ka zo ba gidan wasa ba ne. Kwana 3 na baka, kai kokari ka turo iyayenka. Kana ji na? Ina jin. Ka turo iyayenka. Kwana 3 na baka. In ka wuce kwana 3, in ya wuce kwana 3 wallahi zan daura miki aure da wanda na ga dama da nake so haji. Abin da nake so da kai haƙuri in Allah ya da ba za a yi haka ba. Samir,
ka yi ƙoƙari ka gaya mahaifanka ka turo su a zo a yi magana ta manya. Insha Allah zan turo su kuma za su zo in Allah ya so. Dan haka Allah ya muku albarka. Wannan magana haka take. A yi ƙoƙari. Allah ya taimaka, Allah ya tsare. Oke za a tafi? To Allah sarki. To ka lafiya. Allah kiyaye. To Allah ya kiyaye ka ji a gaida tsofaffin. Yawa insha Allah. To ka gaba. Ai su yaran umma haka ake musu ba. Na ce. Zamani ne. Kuma wallahi kaga Allah mai haɗa suna. Alhamdulillah mu ne muna addu'a Allah ya tabbatar da. Amin dan Nabi Rahmat. Allah ya fitar da mu kunya mu. Allah haɗa kawunan su. Inda yaro shiga. Amma alaikum salam. Baka dai. Ina ka shiga ne Samir? Ina ka shiga ne Samir in ta neman ka? Za mu tafi anguwa. A na je wata unguwa ce. Kuma daman akwai magana da nake so zan gaya maka ne. Bar magana nan taka. Idan mun dawo mai wannan magana. Kun gaba kulle ɗauko mota za mu tafi anguwar. Saidatu. Na'am Abba. Ganin ki nake cikin damuwa. Me yake damun ki ne? Abba ka san akwai wannan tunda na gama karatu ka san akwai clearance ina da ban karba ba. To akwai kuɗin da nake son zan kai in karba kuma ban kai shi yasa. Gaya wa Hajiya? A'a ban gaya. To saboda me? Ai kamata ki gaya wa Hajiya tun lokacin da abin ya faru ko sai ya zama kwaruwa a tare da ke. Makarantar nan fa ita ce rayuwar ki rayuwar mu. Kin gani? In har abin ya wuce mu. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Rai Gaddafi. Baka da. Yanzu kake tafe? Wallahi kuwa. Baka da. Ya lamara. Lafiya lau. To madalla. Lafiya alhamdulillah. Wallahi kuwa. Sannan mu zuwa. Ya Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Yawa. Lafiya lau. Lafiya lau. Lafiya lau. Lafiya lau. Lafiya lau. Fahidatu. Samir. Na'am baba. Dama mu mun yi alƙawari mu iyayenku. Mun yanke za mu haɗa ku aure. Saboda haka tunda an gama makaranta ba wani abin da ya rage yanzu tsakaninmu shi ne kawai sai lokacin da za a ɗaura wannan aure. Kuma da mun yi magana da mahaifinki. Insha Allah nan da kwana 3 kana jina. Na jin. Za a yi wannan ɗaurin aure. Haka ne ko Alhaji? Gaskiya ne dama wannan abu an riga an yanke hukuncin yin hakan. Abin ne bai bujuro ba sai yanzu saboda haka kamar yadda ya faɗa kwana 3 masu zuwa insha Allahu za ku zama amarya da ango. Yanzu kai ga sai ku fahimci juna mu je mu yi wata magana. Ya? A ba komai. Ki yi haƙuri. Yanzu akwai abubuwan da suke damuna. Ki bari in Allah ya yarda gobe zan dawo. Shikenan Allah ya kai. Sai an gama. A'a, Saddiqa. Kai sanin da zuwa. Ai, bismillah. Lafiya. Lafiya kalau. Ya gida? Tashi mana Saddiqa ki zauna. Ai gidanku ne. Haba. Ya ummar taki. To masha Allah. Dama gashi umman mu tace in kawo miki. Kai, Hajjaji kenan. Sakina, ai dama ni a shirye nake.
yanzu da ma Sahir da ya dawo da tuni ma mun yi saɓanin hanya da ke. Wa alaikum salam dan halal ka ki ambato. kai Samir ya na gan karanka a baci gaba ki dai ka shigo cikin gidan nan me yake faruwa? Umma wata 'yan matsala ce kaya da abba. Matsala kuma da abbanka? Yasa na ce to ya kamata ka same ki don a kauda matsala. Yanzu dai ka bar wannan matsala, ka bar wannan damuwa mayi daga baya. Kaga dai wannan yarinya baƙuwa musamman domin kai ne ta zo gidan nan, sunanta Sakina. Dama mun tattauna da mahaifiyarta aminiya ta ce mun je aikin haji tare da mahaifiyarta. Na je na nema maka aurenta, ina so ka aure ta. Yanzu zan bar ku sasanta kanku, idan Alhaji kuma ya dawo sai in je in faɗa mishi, jibi sai a ɗora muku aure. Sadiqa, ku sasanta junanku. Samir? Sai na ga kamar ba ka so. Akwai dai abin da yake damuna, in na gama za ki sani, ki haƙuri Sadiqa. Sai an jima. Samir!